jawabi ne mai hankali zai ya gane iya zama da wane kin iya zama da wace san fata ce ku ce bisa bai wani Allah ce a heta sai kun daidaice batu na ku ne zai lalace Allah kaga so ya tantance Allah kaga so mun yoda ce na bisa mata saniyar gata ta wasan kowa ta iya soyayya da sai zan kai wa dangina ta iya soyayya gata da alkunya na bisa masoyiya ta ce kowa ya ce mun dace ebana what boy on this one na bisa diyar mama da kyau babu adawa ma na bisa diga ladabi da biyayya gun mama kai na bisa kyakkyawa ce na dace na bisa wallahi mun dace in kika bar ni zan wuce rabin jini da hanta na bisa wani goji ganni wankwani ne nan naki abinci ba zan kin baki kin san ni ina son ki burina in aure ki kin amince za a bani ke ni ina yin tension ne amma kar ku yi mamaki auren nan daga rabbi ne ni ma na shaida kan ne kace ka zo a ɗauran ku da kai ko ba sisi ne yawa ne na fisa diyar mama da kyau babu adawa ma na fisa diga ladabi da biyayya gun mama kai na fisa kyakkyawa ce na dace na fisa wallahi mun dace in kika bar